An watsa ma ruwa ne. Sorry. Venga, kun zo ne? Ina ne wurin daura wurin da za a kwace ne? A waje ne sa. Ku zo mu je. Ku kai shi kai kamar da kai shi ma kai shi ne auren. Ba za mu yi kai. Ana ruwa. Ya mutum. Gaskiya ne. Kadi Abubakar. Ku zo mu je. Ku kai shi kai kamar da kai shi ma kai shi ne auren. Ba za mu yi kai. Ana ruwa. For updates.